kagan ba je lahira ba abuwa suna bayani yanzu sun bayana akwai mutane da kafircinsu billahi la zai yafi na iblis kafircinsu ya fi na iblis waɗannan dan ancin walla kafircin su fi iblis duk wanda yake da wannan akida kafirci ne na rakam daya ina nuna cewa babu Allah ma akidansa yanzu kaga ya tara yara yan tiktok da irin waɗannan tarkace ka zamai waɗannan yan banzan karuwai da yan iska ya tattara su a gindinsa babu Allah wanda yake cewa Allah da ya zage shi a waye gari dan adam baka da wanda kake gan kimansa bani adam mani da cika aka haife ka zo ba zancen Allah ba zance annabinsa ba zance wanda kake gan mutuncinsa dan adam yaushe ciki aka mamanka ta haife ka waye kai saman da yake tafiya da tauraruwa da iska yake kadawa wani da ka gan shi kaman arnan masu luwa ta Amerika nan izo ya nuna cewa babu Allah mana kallo ba wanda yake ce komai billahi lazim Allah ya tashi kama mu za mu sha mamaki sha Allah ba ruwansa ba shiru ko wani yana ji wani ba zai mangana ba ko yana tsoro wani abu Allah ne baki tabawa fa Allah fa ki tabawa Allah da aka ce ina da dama shete sama da kasa za su rushe akan su girgiza su rushe an ce da Allah yana da dabaran tana ce Allah makaryaci ne kuma na kallo an shiru a garin na kowai shiru shika ce ba dina ake ba an lalace mutane kawai an lalace mutane da rawa da iskanci iri-iri da sunan addini wallahi za a sha mamaki Allah yana bayyana gaskiya ba mutu ba koma ba Allah zai fayyace komai wannan kafircin ba taba yin sa duniyan ba taba yin sa ba a ce irin arna suna da shi babu Allah kwata-kwata tunaninsu ne suna gina na kan wahabinsu amma kawai mutum gina abu daji ne kuma ya ce babu Allah duk wani abin da yake da girma izaga ya ce babu shi abin da yake nufi ya ce shehi nafa dan aljanna ne shehi nafa dan wuta ne ma ne yana so aljanna da wuta ma duk babu shi kariya ke shine sako shine sako abin da yake so ya ce to shi ya ce kuma duk wanda bai yake wannan abun ba ina da shakka ma shi makafiri ne to in ki da shakka akan wannan kafirci wannan mutum da wanda suke bisa shi makafiri ne ai wannan baya bukata wani sassauci akan wannan ana sa kashe mana duniya ne kuma mu mutu akan kafirci wallahi duk wanda yake da wani kwankwanto akan wannan kafirci ba shi ma arne ne original kuma